dai matsalar kuma layin nasu kamar layin barayi babu kowa. Yawwa ni ne nan. Haba babe, tun ɗazu nake kiran layinki, na kira layinki a yau ya kai sau 100. Ke tana ciki? Yawwa to, amma ina tunanin ki kira ta mu gaisa ko kafin mu tafi. Haji mai lasisi da Mama, salamu alaikum. Alaikum salam. Dan na mika miki hannu ya kice mene haka? Ni ba mara kunya bane. Ba rashin kunya yayi ba. Ai rashin kunya ba bai kamata ma ka sama wannan hula ba kamata ma yake su kaf zaka. Na'am. Da sallah da tarbi ba. Ƙarshen bidiyon fa ana so a nuna ba fa masallaci za a je ba fa. To dama inda ta sha wannan hijabin ai karshe. Wai kakkan mika hannu ba da shi a nuna. Kawai mu je. Mu je farko yanzu kin je kin kira wata daga nan. Ai da bi zaka idan kana so ku bar ka. Mu je. Har da durkusawa. Mama, salamu alaikum wa rahmatullahi. Ina yini? Lafiya, alhamdulillah ya ibada. Ta dai fara miki inda za mu je aiko? Ina za ku je? Ta haji za mu je da shi fa. Amma kin san ai ubanki baya bari ki je ko? Yanzu za mu dawo. Dare yayi. Gaskiya dare yayi. Bata faɗa maka ba? Ba a barin ta fita ko ina. Yau goma ma dama cewa nayi kafin mu tafi ta fara kira min ke mu gaisa. Ga wannan asan ko? A yi haka? To. Shi kenan ba mata. Amma kika je kar ku dade fa. Kar ku dade fa. Ina gaya ni kar ku dade fa. To Allah ya tsare ya ta. A da lafiya. Ya wala ka shigo. Ka ki tafi sai dawo an dawo. Muna cikin magana dai. Baba ke kin koma. Yau. Kina ji na? Yanzu abin da za a yi. Da dai mama ta amince. Ko? Mu je mu samu adaidaita sau. Muka samu adaidaita sau. Sai mu tafi inda kawai ka shigo muna cikin magana. Ai bai yanka ba dama, already tana. Kun gane kawai tana cikin shehu. Ba kya murna. Na sallame mu tafi tu. Assalamu alaikum. Ina ki je da dare naka? Za mu je ta haji. Da dare nan? Da kirawa? Namiji? Ƙarfe 12 dare? Mama ma ta sani. To an gaya ma kwacce ta yafe ni? Kake da jira ka? Kuma ciki? Ake kira ji muna dragin da ake wanda mu gama white din nan sauri da Allah Ai ana so abin yanzu misali in na fito ni da shi ina muna garaji kamar yadda ya maka a matsayin kamala kaga kamar na fi karfin shi kenan a gidan ko yaya shi da shi kokarin shi in ya kore ta sai su shigo gidan suna shigo gidan sai ƙara fita yayi haka yana fita yayi haka shine ita kuma sai ta a dole ya mu same ki a jikin fito kina cewa malam ka bar su ta kuma na kace yace bai da bai Ya kamata ya asa da irin shi gashi na Allah ita kuma irin wace shi ta ta fara kuma karfin shi. wato ba ku tafi tare ba Ba an ce okay ba daga can mura. Amin yanka wannan a sake wani